maza mu kara gode Allah da shi yayo ikon sa shekara uku aikin da ba iyan kafan ya ba mu kyautar gwamna zaka guri farfe sa ba ba gana umara dake halin babbasa ayyukan ka sanin mun ji mun gani mun gatsu cikin dare ko rana yana ta zansa da aiki a har wadanda suke nesa sun ji labarin sa shekara uku aikin da ba iyan kafan bai shige office din